komai. Kwanan nan aka kawo wani yaro daga wani gari cewa ya gagari ubansa, wallahi malam yaron in ka ganshi in ka masa duka ɗaya ka haɗa shi da gini bai tashi ba, ɗan ƙarami, amma wallahi ubansa ya turo ya ce malam ai mai wa'azi ya gagare ni. Na ce kai me yake damunka? Uban ya ce shaye-shaye yake. Na ce kana shaye-shaye? Ya ce gaskiya ina yi malam. Na ce me kai ka da shi shaye-shaye? Ya ce wallahi wata mata ce, wata yarinya ce nake son ta. Na ce to ba ka je ka aure ta ba, ba ma musulma bane, kafira ne, wai ita ta koya mai shaye-shaye. Na ce to yanzu ubanka ya tsine maka albarka, Allah ma ya tsine maka albarka, mu ma za mu haɗa in baka tuba mu ƙara maka, ba za ka yi albarka ba. Ai sai jikinsa ya fara rawa, ka san wa'azin idan ka zo wani lokacin mai yaji kake yi, ba ka zo kana ja masa aya da hadisi yana maka dariya, ka kai shi wuta kurin take, daga baya ka buɗe mai kofar tuba, haka ake yi. Amma ka zo kana lallaba shi kana cewa kaza, sai rena kai ce wannan bai ma waye mai sa ba. Amma ka nuna masa mutuwa muraran, in ya mutu ka ce wallahi kana mutuwa yau, in dai baka tuba dan wuta ne kai, ko shakka babu. Me kai ka? Kwaya yake sha. Kuma yaro malam a ido in ka gan shi very decent wallahi, amma malam ko kabusu bai kai shi